Malam Muhammadu za a bar ni bayanin nan ko sauka ne kawai. Dan malam na gama ka da Allah ka baka ya kwata to dan jira malam Muhammad kawai yana cewa wai da ya gama zai sauka to ni yanzu bayanin shi ke jira ji koko ni ma za a bari ina ya gama to ai kai yanzu kai bayanin ni ne lokaci nake to in ya gama zai bayani yanzu lokaci nake akan kwabon da kai na ba kai ta kwaba ka kai minti 30 ka kunna wannan kwabon ka kashe wannan kwabon yawa yace ya bashi tsawon minti 30 yana kwaba ya kunna wannan kwaban ya kashe wancan kwaban ga a cikin kwabar da ya kukkunna akwai ta malamin su shi yasa nace ya faɗi magana mai girma mai haɗari na muna na ladabi ga hatta shi malamin sa marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi wanda nace ya kamata da Dutsen Tanshi in ta mai da hankali akan wannan maganar da gane girman maganar ya kamata a dakatar da attention a Dutsen Tanshi ko ma a kore shi saboda muna na ladabi da yi wa malamin su bari mu ci gaba da jinsa aka minti 30 na sauraro ai ya kamata bayanin da ya kimanta ka bayanin da ka Idris ne in da ka ce maka ba duk bayanan da ka sa su kwaba ne ba akan yace bayanin da Dr. Idris yayi shine kwaba sai ce duk abubuwan da ka kunna su kwaba ne ba akan su ake magana ba kun ga yace jawabin da Dr. Idris yayi wanda na saka a wannan shafin da shi Dr. Idris rahimahullahu ta'ala yayi ta'arifin me ake nufi da ƙungiya attention yace wannan kwaba ce ba a kansa ake magana ba muke tattaunawa ba hayaniya ne ba kan su muke tattaunawa yace hayaniya ne ta'arifin da malamin su yayi akan ƙungiya yace hayaniya ce kawai kwaba ce za mu zo mu buɗe layi kowa shi ma ya zo ya nashi sharhi insha Allah ta'ala hayaniya ke duk da ta'arifin kungiya sai har yanzu baka lura na kimanta ka ba da na tsaya ina sauraron wannan hayaniyanka baka yadda na kimanta ka ba